Ga masu son samun Indian Hausa kyauta ku daure ku kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Jama'a assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanku da sake shigowa wannan channel tamu mai albarka wato Arewa Goldus. Mun kawo muku wannan fim ɗin mai suna Mirai da mutane za ku ga suna ta mana comment mu kawo musu Mirai to gashi nan mun kawo musu, za ga su rubuta wannan Mirai fassarar Sultan. Kamar yadda za mu ƙara tunatar da ku, in kuna da fim ɗin da kuke so mu kawo muku, ina ma tsoho ne ko sabo ne, kawai ku rubuta mana a comment sunan fim ɗin, sannan kuma ku zo ku sa mana sunan kamfanin da suka yi fassarar fim ɗin. Kamar yanzu za ku sa Mirai sai ku sa fassarar Sultan. Yanzu kamar in za ku sa kamar yanzu idan za ku sa kamar ya yake da suna Tsagaita Wuta sai ku sa fassarar Algaita, kun gane yawwa. Sannan kuma a comment ɗin za ku yi mana guda biyu, za ku yi mana a YouTube sannan kuma za ku yi mana a cikin website ɗin nan, za mu nuna muku yadda ake yi. Amma kamata a ce kun mana a duk guda biyu saboda so comment ɗin da muka ga an fi mana shi, shi za mu kawo, shi za mu riga kawowa insha Allah. Yawwa, kafin mu fara wannan bidiyo, ya kamata a ce kun danna alamar subscribe, kun yi liking wannan bidiyo, sannan kuma kar ku manta ku yi mana comment da fim ɗin da kuke so da kuma sunan fassarar fim. Yawwa, abinda za ku yi kuna son sauke wannan fim ɗin, abu na farko shine za ku je ƙasa wajen description, za ku ga mun ajiye muku link, to insha Allah da zaran kun danna link ɗin nan zai kawo ku page kamar haka da kuke gani a cikin screen ɗin. Kamar haka zai kawo muku page, za ka iya yin ƙasa, to gashi nan ne za ka iya dannawa kai mana comment a website ɗin, sannan ka danna publish, insha Allah zai zo mana. Abinda za ka yi na farko, nan za ka zo saman nan a page, za ka taɓa nan wajen inda za mu samu buɗan sirri, gashi nan za mu taɓa sau ɗaya a kai. Kun ga ya kawo mana, kar ku damu, za ku ga screen ɗin ya ɗauke, za ku ga nambobin na wucewa, kun gane yawwa. Yadda kuka gan su, yadda ake sa su, haka za ku rubuta su kuma yadda kuka ga suna wuce wannan, kun gane yawwa. Idan kun gama rubutawa, kun tabbatar da kun rubuta shi, za ku zo ku ɗan taɓa wannan koren madannin, za mu taɓa shi, to insha Allah in dai password ɗin da ka sa daidai ne, yayi daidai yayi matching, to za ka ga wannan rubutun ya fito ma na ƙasan nan wannan. Amma idan ba daidai ba ne, za su ci ma ba daidai ba ne, sai ka ɗan dawo baya ka ƙara gani da password ɗin yake, guda 5 ne kuma yawwa. Idan ka zo a ƙasa, in ka zo za ka danna akan wannan rubutun shi ma da ya nuna mana, za ka danna shi sau ɗaya, to insha Allah in dai ka yi komai daidai, za ka ga ya kawo ma wannan pejin gashi nan Mirai fassarar Sultan. Za ka sauke shi kuma fim ɗin mai kiliya da komai nashi da dai gaskiya mun kawo muku shi gashi nan. To abinda za ka yi a nan, za ka zo ka taɓa akan nan wajen, wannan wajen download anyway shine za ka taɓa. Da zaran ka taɓa shi insha Allah zai fara ma download, amma mu yanzu ba download muke so ba, don haka za mu sauke shi. Sannan kada ku manta ku yi liking wannan bidiyo, ku yi subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. Sannan kada ku manta ku yi mana comment da sunan fim ɗin da kuke so da kuma sunan fassarar fim ɗin. Mun gode.